sai hirar mutane, wajibi ne ya ƴan uwa, idan muna so rayuwa ta gyaru, wallahi sai mun je mun karanta tarihin magabata, sannan mu sa shi a cikin waqi'ul amali, ya zanto shine abin da zamu rika aikatawa a aikace, ba abin da yau duniya kullun ta shagaltu da shi a media da tece kute wai wai an ce wane ya ce wane ya kaza da abubuwan da ba su ma da asali. Yanzu misali na daga cikin abin da aka rika yadawa tsakanin jiya da shekaran jiya, wai Saudiya ta ce wai ta yi kuskuren ganin wata, wannan wani tsohon bidiyo ne da ya faru tun shekaru wajen guda biyar aka dauko shi ana yadawa, mutane ba su sani ba, wala Allah ma ɗan shi'a ne don akwai alamun su ne suke yi don su bata addini, don su ci mutuncin addini. To wallahi Saudiya ba ta faɗa haka ba, mu muna da ilimin haka, muna da sanin haka. Tunda Allah ya riga ya rubuta kowa da abin da ya riga ya fahimta, wasu sun yi sallah jiya, wasu sun yau, abin da muke fata kawai ya za a samu gyara. Amma babban abin da ya dace shine wasiya ce ga malamai, iyayenmu malamai, idan sarkin musulmi yana da kurakurai, wajibi ne su zauna da shi su nuna masa kuskurensa, wajibi ne su zauna da shi cewa idan da gaske ya kai mai martaba sarkin musulmi ana ganin watan nan a Najeriya baka yarda baka sanarwa, to muna buƙatar dalilin ka na shari'a ba na hankali ba. Idan ya fahimci kuskuren sai ya gyara, in kuma da gaske ba ganin watan ake ba siyasa ce matsala ce, duk ya fito ya yi wa mutane bayani. Amma wannan rayuwa in muka tafi a haka muna samun abun kunya daga waɗanda ba musulmai ba, suna kallon abubuwan da ke faruwa, kenan ba mu da mai samu, ba mu da mai hana mu, ba mu da shugaba guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana yarda, yana son ku rika aikata abubuwa guda uku, shine ku rika bautawa Allah banda shirka, sa'annan ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, sannan shugabanninku ku rika zaman lafiya da su, kuna nasiha a tare da su, wa antuna sahuman wallahu allahu amrakum. Ubangiji ya tsane muku, ya ki ya tsane a tare da ku, kila wa qala wai wai an ce, wai an ce kaza, wai an ce kaza, kamar yadda kowa ya zama mai ainihin dan jarida a cikin media, kowa mai yada labari ne, kowa mai sanarwa ne, wannan ba karamar musifa bace. Kila wa qal kasratu sual, yawan tambaye tambayen abubuwan da ba su da amfani, wa ida'atul mal, tozarta dukiya ta inda ba za ta taba yin amfani ba. Ya ƴan uwa musulmi, wallahi babu abin da ya dace da mu muna son zaman lafiya sai mun bi maganar Imamu Maliku da maganar Abu Hamza Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala an, cewa babu abin da zai gyara mu fa, wallahi sai mun koma abin da ya gyara magabata. Sannan a cikin wannan al'umma har yanzu muna fama da matsaloli iri-iri, in ka ajiye wannan matsalolin rashin tarbiyya da muke da ita, da rashin shugabanci, da rashin na ƙasa da na sama, su kansu ainihin wato misalin ƴan uwan mu ɗaliban ilimi da almajirai irinmu, ana cikin matsala babba. Kowa ya zama bin bas, kowa ya zama albani, kowa ya zama mai fatawa, kowa ya zama mai cewa, kowa yayi da awan ni salafi ne, ni asari ne, ka dauki rayuwar tasa kaga ina salafiyar. Fa aina salaf was salafiyya kam baina saraya was surayya kama baina al mashriqi wal maghrib. Saboda haka mutum yana da awar cewa shi salafi ne, shi kaza ne, amma babu abin da ya sani illa takhdi, wana batacce ne, wana kaza ne, ba abin da suka iya ce waɗannan kalmomi, ina salafiya game da irin wannan. Ayyu salafiya hadhihi, ayyu salafiya hadhihi, innama salafiya fi taqwallahi tabaraka wa ta'ala wa fil wara wa kasrati al istighfar wa kasrati du'a wal buku'u min khashyati llah, hadhihi hiya salafiya war rahmati lil awlad war shafaqa li لكل الناس وإحسان إلى الجيران والنصيحة لكل مسلم. والله هذه هي السلفية. بامتين يلقى كاو ما لما إري إري دما سوا دي إري إري يتش وانا بتشيني ونما أبن سيك وردي دسونا يا بتا يا كذا سبود داء والسلفية شافي يتش دوان دي وأبن سردي كوغس يا يجي أمسا يا سابا أمسا يا أمسا أكوكي. Wannan wata irin rayuwa ce, kowa ya rika jin cewa addinin musulunci yana da ta cewa, yana da faɗa, duk wanda musifa ta same shi ta rashin lafiya gurin likita yake tafiya, duk wanda motarsa ta lalace gurin bakanike yake zuwa, duk wanda matsala ta same shi ya san inda zai je. Amma addini ne yau ba shi da uba, ba shi da mai faɗa, ba shi da mai ta cewa. Kowa da ka ganmu a cikin nan duk masu fatawa ne, da wanda ya je makaranta, da wanda bai je makaranta ba. Shi sa wannan rayuwa babu abin da ya kamata, wala Allah sai dai kowa ya mutum ya yi ta kansa, wal iyazu billah.
ya yan uwa musulmi, mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Baiwa da Ubangiji yayi mana na azumtar wannan wata mai albarka, mun yi azumi, mun yi kiyamul layli, mun yi karatun Qur'ani, mun yi sadaka, mun yi abubuwa iya yadda zamu iya yi, ya Ubangiji ka karba daga gare mu. Sannan kuma mu tabbata akan waɗannan darussa. Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa, kar ku rika yin tufka kuna warwarewa. Mai ta roƙon Allah ya azurta mu istiqama har izuwa mutuwa, har izuwa lokacin da zamu bar duniya. Ya ƴan uwa musulmi, daga ƙarshe ya kamata mu sani cewa wannan musifa da muke ciki kira ne zuwa ga dukkanin mu baki daya, da kuma manyan mu da al'ummar mu waɗanda sune ahlul hilli wal aqdi. Dan girman Allah, kamar da muka faɗa ranar Juma'a, idan akwai wani mataki da za a iya ɗauka ba kulle ba, wanda kullen nan ba zai taɓa zama mafita ba, kowa ya yadda, kowa ya gamsu, su ma kuma sun sani a ƙwaƙwuwar zuciyarsu, a ɗauki waɗansu dabaru na yadda za a yi ƙoƙarin rabuwa da wannan ciwo cikin kwanciyar hankali. Mutane suna cikin matsi, suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali. Yanzu fa baki ya buɗe fa, ci so uku ne ko so huɗu a rana, yaro bai san babu ba. Wallahi ba za ka iya kulle mutane yanzu a gida a zauna lafiya ba. Wani ko harbinsa za a yi, wallahi sai ya fita neman abinci. An ci albarkacin azumi, ba a cin abinci da safe, ba a cin abinci da rana, da magariba in aka sha ruwa da ɗan kaɗan yana wadatarwa. Amma yanzu fa da safe da rana da dare al'umma za ta ci abinci, za su yi bukatu. Muna kira dan girman Allah ga shugabanninmu su kalli wannan al'amari, su duba waɗannan al'amura. Sannan dangane da sha'anin sallah ko ta Juma'a ko makamancinsu, wanda ya zama dole sai an taru, muna ba da shawara kamar yadda muka faɗa ranar Juma'a, dukkanin masallatai wanda suke cikin unguwa a rika yin Juma'a a cikinsu. Mamadin a ce a daina Juma'a kwata-kwata, domin Juma'a wajibi ne kuma kiran Allah ne, kuma darura ana kaddara ta da gwargwadon yadda ta zo. A kan mu tare ga baki ɗaya mu unguwar nan mai sallar Juma'a, kowane masallaci na unguwa sai sallar Juma'a. Ibn Hajar ya ce babu sharadin dole sai an kai mutum 40, mutum 20, ko mutum 20 ne suka haɗa a ko'ina za su iya yin sallar Juma'a saboda lalura. Ba sharadi ba ne sai an yi da yawa. Idan ana tsoron haɗuwa da yawa zai kawo matsala. Sannan kullum muna cewa masu girma dan girman Allah, idan an ba da cewa ga abin da likitoci suka ce a wanke hannu, a rufe baki, a zauna a gida, mu muna ganin wannan akhdhu ne bil asbabu babu laifi. Amma fa a ɗaya janibin muna cewa a ba da wuridin istighfari, kuma a ba da wuridin karatun Qur'ani, a ba da wuridin komawa ga Allah. Mai girma gwamna ya fito ya ce kowa ya rika istighfari yau 1,000 kafin ya fito kasuwa, kafin ya fito gari, kafin ya kaza. Amma idan an zauna a gidaje mai ake yi, wanke hannu kadai wallahi ba zai wadatar ba, tunda tun sanda aka shiga kullan kuma ainihin nan barkaruwa take yi, ko ba haka bane? So da haka za a yi sallah, za a rika yin salloli. Idan Allah ya sa ma wannan sallah ta Juma'a ana ganin ba za ta ci gaba ba, wanda ba ma fatan insha Allah. Kuma wallahi albishirinku, ai mun fito mun yi sallah wannan satin kuma ba a samu ko mai corona ɗaya ba a Kano, ko an samu? Ashe ba masallaci ne za a yi bu corona ba? Saboda haka wallahi ba a samu ko mutum ɗaya ba, su da kansu suka faɗa. Kuma an yi Juma'ar, mun yi addu'a, mun roƙi Allah kuma ya karɓa. Kuma insha Allah ko za a ci gaba, dama fa mu race fa, kowa fa ya yi corona nan fa, wallahi mu race din nan ba wani wanda ba yi da corona. Ubangiji Allah ka yayi mana, Allah ka ɗauke mana, Allah ka yayi mana. Ya ƴan uwa, muna godiya ga Allah tabaraka wata'ala a bisa kyakkyawan sauraro da kuka yi. Ya Allah Ubangiji ka maimaita mana da alkhairi mamatanmu da iyayenmu da ƴan uwa musulmi da suka rasu a duk inda suke. Ya Ubangiji Allah ka gafarta musu ka dukansu, Allah kai musu rahama. Marasa lafiya mu Allah ka tashi kafadinsu, mu da muke da lafiya da rai Ubangiji Allah ka sake inganta mana. Shugabanninmu Allah ka dora su akan hanya ta daidai. Ya Ubangiji ka karo mana arziki, Allah ka raba mu da musifa, Allah ka raba mu da tashin hankali, kashe-kashe da ake a ko'ina cikin kasashenmu. Ya Ubangiji Allah ka ɗauke mana, Allah ka ba mu security, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad, wa qumu ila صلاتكم يرحمكم الله.